kana ina ne eh? Gani nan. Kana kai sauri ka zo mu tafi. To gani nan zuwa. Yau, sauri. Sauri ka to mu tafi. Gani nan. Kana kashi kamar kashin danko kake kana ina ne? Dorawa ne shajiya da daddare. Sauri da Allah ka san mutane ka su fara wucewa kuma wajen sadakar. Malam Barau shi ne? Wallahi Malam Barau ne. Bala Idi. Malam Barau. Bala Idi. Ya kasuwa. Shegu makafin dare. An fito a tattafi abin da za mu samu. Ban gane makafin dare ba. Ana ruwan kuɗi kuna ƴargawa. Makafin dare kuma. Abokan makafi ba masu da rabon wasu. Ni za a bawa. Kada ba shi. Yana ina ne? Yana. Ya kamata mu nemo dan Sani fa. Kuma haka ne. Ai dan Sani baya nan amma zai iya zuwa. Wai yana ina ma tukunna. Na dan ce fa yana hannu. Wallahi yana hannu. Kai na gaji rashin kuɗi. Allah shi bin shaitanir rajim. Ban da ma aikin gani dan uwa ba kamar kamo baba kamo. Kamo. Kama ka ruwa kon ce gida da aikin da dan uwa. Dan Fulani ka aje muku dan Fulani. Makahon Allah za a kashe? Sannu baba. Ba komai dan Fulani. Fulani nagode dan Fulani ka ji. Arado Allah dariya kake bani. Na shi ka nemo dan jagora kaki. Ba ka ji ba ka daukan shawara dan uwa.